Rems-tv Online TV. Masu kallo barkamu da wannan lokaci, sashen Rems-tv ke muku sallama tare da ni Nuruddini Isiyaku Daza, inda yau za mu zaga gari dauke da wani darasi inda za mu ji shin wai da kazamiyar mace da makaryaciya wacce ce tafi dama za ku iya zama da ita. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Rems-tv Online TV. Masu kallon mu barkanmu da warhaka. Sashen Rems-tv TV ke muku sallama tare da ni Rukayya Muhammad Kwagana. Yau mun zo muku da wata sabon salo. Shin mace kazamiya ko makaryaciya wacce ce tafi daman zama da? Ku biyo mu don jin ra'ayoyin mutane a cikin gari. Za mu iya sanin sunanka? Suna Nuruddin. Okay. Tambaya ne muke dauke da shi. Da mace kazamiya da mai karya wacce ce dama da zaka iya zama da ita? Gaskiya gara zauna da kazamiya tunda zan iya gyara ta muna zaune da ita. Kazamiya? To me dalilin naka? Saboda zan iya gyara ta zamantakewa tsakanin ita, amma makaryaciya tana mun karya ko baran ya gyara ta ba. Za ta yi mun karyan da baran ya dauka ba. Maybe zuciya na ma ya buga. Ita mu wannan karya na ga ba haka ba. Amma an kazamiya zan iya gyara ta ko ni na gyara guri na abu na in zo na in bata gyara ba ma ni. Malam ku za ka gaya mana sunanka? Sunana Salisu mai nama da kifi Murtala Park. Muna da tambaya ne malam. Shin da mace kazamiya da makaryaciya wacce ce za ka iya zama da ita, wacce ce tafi dama zama da? Gaskiya an ce wadda na fi so in zauna da ita mace mai makaryaciya. Malam ko me yasa? An ci zan shigo gida isko gida na kaca yara na ba wanka ba wanki ba abin nan ne an ci ai ba zai yi haka nan ba. Ta yaya zan zauna da ita kuwa kaza ma ai gara iske yanzu ta ce man ta yi kaza ko da ba ta yi ba ma ya fi man sauki. Gara in zauna da makaryaciya ya fi man daɗi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam ku za mu iya sanin sunanka? Sunana Ammaz Abdullah Ibrahim. Malam tambaya ne muke dauke da shi. Shin da mace makaryaciya da kazamiya wacce ce tafi dama zama da, wacce ce zaka iya zama da? Kai ai gwandan samu kazamiya ko ba komi ni zan koya mata wankan. Mana ko kayan wankan ni zan siyo mata, na siyo mata na ce dole ta sa wannan, in mata na ne ai dole ta sa su. A halin gaskiya kusan ra'ayinmu daya, domin dan auri mace makaryaciya garan auri kazamiya. So na san halin zamantakewa ne da kullun zan iya gyara ta kuma za mu zauna daidai har mai da ita mai tsafta wanda ba ma kowa zai iya sanin cewa kazamiya ce a baya ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ku za mu iya sanin sunanka? Sunana Ahmadu Garba Madaka. Malam tambaya ne muke dauke da shi. Wai shin da mace kazamiya da makaryaciya wacce ce zaka iya zama da, wacce ce tafi dama da zaka iya zama da? A hakikanin gaskiya gara in zauna da makaryaciya da kazamiya. Kazamiya kuma Allah na tuba ta bata ni, ta bata gida, ta bata yara. To kaga iyalai na za su taso kazamai. Amma ƙarya ne yanzu ma a kasashen mu in ba kai ƙarya ba ka samu abun dangwala yaji ko ba haka bane? Da haka ina gani gaskiya makaryaciyar nan ni ta mun. Ko ki makaryaciya ne sai mu hada da ke. To da kika faɗe shi a bakin ma kika ji. Ai gwanda kazamiya da mai ƙarya. Ƙarya za ta makarci babanta ya mutu ta tafi unguwa. Kazamiya in ɗakin bai maka kyau ba ka share da kanka ka kwanta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam ku za ka gaya mana sunanka? Sunana Tukur Muhammad. Malam tambaya ne muke dauke da shi. Shin da mace kazamiya da makaryaciya wacce ce zaka iya zama da? Ka garin zanna da makaryaciyar nan saboda na riga na san yadda zan zanna da ita, amma kazamiya ko abincinta ba zan iya ci ba. Bana Idris Isa Sanata. Tambaya ce muke da ita, da mace kazamiya da makaryaciya wacce ce zaka iya zama da ita, wacce ce tafi dama da zaka iya zama da ita? To a gaskiya ni a nawa abin gara in zauna da mace kazamiya saboda ina ganin with time in dai kai ba kazami bane ka zauna da mutum wanda yake da kazanta zaka iya
daidaita shi ya zo ya koyi tsafta ko ya ga kana wani abu. Amma duk aka ce miki mace makaryaciya ne, wannan yana cikin jininta ne wanda ba za ta iya bari ba. So a gaskiya garan zauna da mace kazamiya don na san zan iya canza ta. Rugunsumi Online TV. Je darasin na maza ne, ban mu ji ra'ayin mata akan wannan darasin. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malama na mai sanin sunanki? Sunana Hawa Aminu Nefa. Malama shin da mace kazamiya da makaryaciya wacce ce tafi daman zama da? To ni dai gara kazamiya. Saboda da shawara da addu'a tana iya canzawa. Makaryaciya kuma Allah kaɗai san abubuwan da za ta haɗa har ki ga zuriya ya ɓace, ba ma zuriya ba anguwa ɗaya, saboda ta yi ƙarya nan ta yi ƙarya can, abun sai dai du'a'i. Amma gara kazamiya za ka iya gyara ta a hankali ko a cikin gidanka da shawara. Kazamiya dai ta shi kenan. Tafi. Mun gode. Yawwa na gode. Rugunsumi Online TV. To masu kallon mu, kun da ji ra'ayin mutane daban-daban, da mace kazamiya da makaryaciya duk ba mai daɗin zama. Da fatan kun ji daɗin shirin namu a yau. Cigaba da bibiyar Rugunsumi TV shafinmu na Facebook, YouTube, Instagram. Ni ce naku Rukayya Muhammad, sai an jima.